danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin haka ne zai baka damar samun labarai da dumi su da zarar mun ɗora. To ka san da shike shekara 8 da aka yi baya dai abin da ya shafi tattalin arziki ne mishi ba taku ba an watsar da shi na cikin lambatu. Tsare-tsaren da ake so a ɗauka a yanzu don kusan zance maka abin da aka fi mai da hankali a kan shi a shekara 8 da suka wuce shine an ta kudaden kasan waje baran ma ita dalan Amurka, wanda tsarin shi gwamnan babban bankin Najeriya ya mai da ita an ba ita ba wani abin da zai rayu bisa kan tattalin arzikin da muke da shi a kasar nan. To dama rashin yawaitan shi wa'innan kudaden kasan waje ga su wa'innan kamfanonuwa masu sayan sinadarai da kuma masu fita su je su siyo wasu abubuwa daban a kasashen waje wanda ake kira import and export council da sauransu, wanda su suka fi yawan neman bukatan wannan kudaden kasan waje baran ma ita dala na fita sayan sinadarai da suke da shi. To kaga an ba da umarni masu wa'innan bankunan 'yan kasuwa da kuma kai tsaye lasisi na canjin dala babu mai shi don kamar yadda aka wuce a baya shekara 8 nan da aka yi lasisin da ake ba mutane na canjin dala an ɗibi wasu ne 'yan tsiraru da wadda suke jikin shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari aka ba su wa'innan lasisi wanda ya kai ga ita farashin ma ba a san ina ta fuskanta ba ballantane ba ma ganin dalan ballantane ga farashi. To wannan dama da aka zo aka bude kusan yadda wasu masana, don ina da ja amma zan yi shiru saboda uzuri zan baya daga wata 6 zuwa wata 9 kafin mu so makalubalantan wasu tsare-tsare da an dauka wanda ba zai iya bullawa ba. To a yanzu kaga dai yadda aka tarwatsar da shi abin da ya shafi magana ita darajar naira wadda yanzu dala tana 770 a kasuwa wadda tana da yawan kuma tsare-tsaren da ake ganin koko ba fada ne aka yi don kusan bankunan 'yan kasuwan wasu da muka ɗalle ka a nan ba su samu kuɗin ba dai, amma bayanan da ake musu cewa an riga an sake shi. To ina ga ko a manya-manyan birane wadda wa'incan kamfanonuwa da suke zuwa sayan sinadarai a waje su ne za su dauki wa'innan kudade su tafi da su a can, amma yawanci daga dan nan gefe-gefe hakan nan da shike kasuwancin a nan ba shi da karfi da kaman an ce maka Kano, a Abuja, Lagos da Port Harcourt, don kusan wa'innan manyan kamfanonuwa da suke wuraren suna bukatan wa'innan kudade na kasan waje don su je su siyo wa'innan sinadarai da suke da shi. To amma a yanzu farashin 770 wadda watakila muna ganin zai sauka don duka tsare-tsaren da ake yi abu guda. In kalle ka gani menene muke sarrafawa a kasan nan da muke fitar da shi, don abin da kawai zai iya kama kwalan ita wannan kudaden kasan waje kenan ya jawo kusa da shi. To amma tunda babu wasu abubuwa da muke na tsare-tsare kaga dole ne muna bukatan ita wannan dala don za mu fita mu je mu sai wa'innan sinadarai. To kaga hakan zai daɗa sa dalan ta yi karfi fiye da naira. Duk da dai wasu tsare-tsaren da muke ganin za a kawo wasu a abin da ya shafi tattalin arziki, to amma dai muna sa idanu mu gani, don amma wannan magana na canji kusan zan ce maka yawaitar shi da za a yi koko za a bada shi a babban kunan 'yan kasuwa shine muke ganin watakila za a yi nasara. A da comrade kasan ita wannan dala kusan sai da ita wannan babban banki ta bayar ko kuma farashi ne na bai daya, wanda masana ke ganin cewa abin bai kamata ya zama haka ba. Za a ce kusan an kulle kogon biri ne aka bar wuyan shi, an kulle wuyan biri ne aka bar kogon shi. Yawanci irin waɗannan matsaloli na dala wanda ya sanya irin wancan tsare-tsare ya kawo karancinta a cikin waɗannan bankuna, wanda za ka ga yawanci waɗannan 'yan kasuwa suna zuwa su siya dalar ne wato a irin waɗannan bankuna a farashin da ita babban bankin ta kayyade, sannan su tafi su je su siyo kayayyakin da za su siyo a waje. Wasu ma da yawa ana maganan cewa ba 'yan kasuwa ne da ke shigo da kaya ba, kawai suna zuwa su karɓi dalar ne a farashin gwamnati a bankuna kafin nan wato su zo su tafi gurin wato su 'yan kasuwa kasuwar bayan fage su je su siyar da ita wannan dala. To amma kaga idan su bankuna suka kayyade kowane bankin 'yan kasuwa shine zai faɗi farashin da zai siyar da ita wannan dala, watakila za ta iya haurewa zuwa naira 600 ko 600 da wani abu a cikin wayannan bankunan 'yan kasuwa, wanda kaga baka da damar ma da zaka dauke ta
ka tafi kusan a kasuwan bayan fage ka je ka siyar, ko kuma bakar kasuwa da ake kira da black market. Rahotanni sun nuna tun daga lokacin da aka fitar da wannan sanarwa kusan wayannan 'yan kasuwa ta black market na canjin dala sun fara korafe-korafe ko kuma sun fara kokawa saboda irin yanayin halin da suka fara shiga ko kuma yanayin yadda wannan tsari wato zai shafe su. Tun daga wannan lokaci babban ɗan kasuwa a yankin Afirka Dangote an bayyana cewa da shi da wato buwa sun yi asarar manya-manyan makudan kuɗaɗe, wanda ake ganin wannan tsari na ɗaya daga cikin wato tsarin da ya shafe su kai tsaye, ganin cewa kusan su kaɗai ne mutanen da aka sakarwa mara suke shigo da abubuwa. Domin akwai wani ɗan majalisa da ya fito daga jihar Kano, kaji ƙalubale da ya fitar ko kuma kokawa da yi wa majalisa cewa bai kamata a ce Dangote kaɗai ko kuma da ire-iren shi kusan su kaɗai za a bai wa lasisi na shigo da ɗanyen mai a Najeriya ba. Ya kamata akwai 'yan kasuwa da dama waɗanda suke da kuɗi, suke sha'awar kasuwanci, kuma wato in aka ba su lasisi za su ci gaba da wato shigo da kayayyaki, sannan za a samu saɓani musamman wajen farashi da sauransu. Wani ƙalubale da ake gani cewa idan har wannan tsari abu biyu ne yake tafiya, idan har 'yan kasuwa daga ƙasashen ƙetare ba su fito ba su zo sun zuba kuɗaɗensu ba, to nerar ba za ta iya yin daraja ba. Dole akwai buƙatan cewa sai 'yan kasuwa sun zo sun saka hannayen jari a Najeriya, wato ana siyan wa'insu abubuwa daga nan Najeriya, ana tunanin cewa nerar za ta iya darajar da ba a taɓa tunani ba. Ana ganin cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki fuska, domin idan ka kalla jiya ya gana da babban ɗan kasuwa Bill Gates a nan Abuja, sannan ya gana da shi Dangote, wanda ake ganin cewa yana ɗaya daga cikin hanyoyi ko kuma matakai da yake bi wajen ganin cewa ya janyo ra'ayin 'yan kasuwa wato domin su shigo wato cikin Najeriya su saka hannayen jari. Sannan idan ka duba akwai tafiyar da zai yi zuwa ƙasar Faransa, wanda za a tattauna game da wato batutuwan da suka shafi kuɗaɗe ga ƙasashe waɗanda suke da rauni. Ana ganin cewa waɗannan hanyoyi ko kuma matakai ne da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yake bi wajen ganin cewa an inganta ita darajar nerar, sannan waɗannan kuɗaɗe na ƙasashen waje sun wadata a Najeriya, sannan a waɗannan bankuna na 'yan kasuwa, ta yadda kowa idan ya je zai samu a farashi, kusan za a samu competition ne ma a su wayannan bankuna a farashi yadda ya kamata, na yadda ba za a baiwa wasu da ke bayan fage samun damar yin almundahana ko kuma zuwa aje a siyo kayayyaki da za su ta'azzara wato tashin farashi a Najeriya ba. Ba ka ganin waɗannan matakai duka suna ɗaya daga cikin tsare-tsare da ya kamata a ce sun gudana ko kuma hanya ce mai ɓullewa akan matakin da ake tafiya yanzu ba? To wannan ba matakai ba ne, waɗannan maganganu ne wanda aka haɗa su guda. A kowane lokaci inda sabani ne na maganan gina tattalin arzikin an kira sunan Dangote a wurin ina da shakku, don kusan an ce maka maganan tattalin arziki ne, gwamnati tana sa idanu ne wurin yadda 'yan kasuwa za su dinga tafiyatar da al'amuransu, ba sakar ma dan kasuwa guda wadda zai juya akalan tattalin arziki ba. Kaga ko shi yasa in ka leka ka gani da yana da kamfanonuwa a kasashen waje daban-daban, to amma saboda irin tsari da yadda suka nuna mishi, suka tsawata mishi, dole ta taro ya nashe ya dawo gida. To kaga ban da wannan maganar lasisin fitar da mai ko shigar da mai, shin fa ina ce kamfani ne nashi yanzu na tacen mai aka samu ko ya kafa ta aka sanna har aka kaddama, to shin wani lasisi kuma yake bukata? Abubuwa da yawa inda suka shafi maganar tattalin arziki ne, ba a barin shi wa 'yan kasuwa, barin ma 'yan kasuwa wadda ake ganin su ainihin 'yan jari hujja wanda ake kira capitalist, ba a taɓa yadda za a yi a bar musu kuma a ce maka an yi nasara. Kamar yadda na gaya maka ne cikin hira da farko cewa shi fa abin da ya shafi tattalin arziki in na kasa, in za a bunkasa ita abin da ya shafi kuɗinta, farko tukunna mai take sarrafa a gida da za ta fitar. Ba mu da wani abin da irin tsarin tattalin arzikinmu yake tun kafin zuwan shekara 8 da aka yi bayan
baya nan monoproduct economy muke practicing wanda shi ɗanyen mai kawai kaɗai muke fitarwa. Tsare-tsaren da aka zo aka yi na shekara 8 da aka da duk iyakoki da taswirar Najeriya aka sa jami'an tsaro ba abin da zai shiga ba abin da zai fita, shi mai haifar da ɗa mai ido babu shi. Yanzu kamar sabon gina tattalin arziki za a yi wanda kuma kaga ba ka da bulo ba ka da yashi ba ka da siminti ba da za ka yi kaso gini, dole sai ka nemi kuɗin da za ka yi wa'in abubuwa. Shi yasa kake ganin shi wannan sabon shugaban kasa da ya zo ya yi maganan kwaɓe tallafi, bayan haka kuma gashi ya sake rantaba hannu akan karin value added tax akan ita wannan man da babban mota ta ke. To kaga wa'annan abubuwa ta nuna maka cewa a baya shekara 8 nan da aka yi ba abin da aka inda abin da ya shafi tattalin arziki ne sai rusa shi. Kuma yadda na sake gaya maka cewa sai idan akwai abubuwan da ake sayarwa ko ake fitar da su daga nan kasa ita ce zai sa naira ta yi daraja. In kuma ana ganin naira za a sake daraja to dole fa sai an bude iyakokin na abubuwan da ba mu da su mu dinga shigowa da su a makwabtaka wanda kuma zai dawo da tattalin arzikin kafanta wasu harajen da za a samu kafin in za a sake gindaya wani a sake ginda. Amma a yanzu tafiyan da ake rarrafe ne wadda ake ganin ana son a sake gina ita tattalin arzikin ne tun daga dandanin yashi za a yi foundation a yi gini kafin a dora har kai gajinka. To yanzu matakin da ake kenan, shi yasa kake ganin duk wani wanda ya maganan canjin dala da sauransu ba komai bane, ita ce inda abin da take juya akalan tattalin arziki, saboda shekara 8 da muka samu a hannun shi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ba komai fifita ita wannan kudin yayi maimakon fifita abin da ya shafi na naira, tunda ba mu iya fitar da komai to abubuwan da muke da shi ko gudan abin da muke da shi to a kawo naira a saye shi. To amma kaga babu irin tsare-tsaren da aka yi, karshe ma ba a maganin kudaden kasan wajen aka shake su kamfanonuwan da suke nan da mugun haraji hagu da dama sama da kasa wadda ya kawo ga duk abin da zaka ya dora hannu a kai karshe kai ne ya zama to na karshe ake samu akan. To kaga babu yadda za a yi. Abin da ake a yanzu shine ana faman gina tattalin arzikin ne, shi yasa duk wani hasashen da zamu yi na cewa wani an bashi koko an bada dala a nan wa'annan wurare gaba daya sabon gini ne ake na tattalin arziki, kowa ya san da wannan. Don hakan an ce maka yau naira ya rushe ya a dala ya hawa wa'annan duka wa'annan abubuwa ne da ake saboda kawar da hankalinka, amma sabon gini ake. Shi yasa kake ganin shi sabon shugaban kasan zai fita ya je ya karo da wa'ida yake ganin za su zo su sa hannayen jarin su a nan, don abin da ya shafi hannun jari na stock exchange idan har an ce maka an zuba kuɗi to abin da ake ganin neran za ta iya daraja kenan na wasu 'yan tsawon lokaci kafin abubuwan da za a gani ana gina su ko ana sarrafa su daga nan ana fitarwa. Na'am, to Allah ya kyauta. Mu dau a batunmu na gaba comrade, mu shiga batun rushe-rushe da kuma